ka daina shiga tsakanin dan adam da ubangijinsa. Na rantse da Allah, ka daina shiga, wallahi ka daina shiga tsakanin Allah da bawansa. Wani reshen bishiya da ya faɗo da daddare aka yi hadiri, zamanin manzo Allah aka yi hadiri, iska ta kada har bishiya sai reshen ta ya faɗi, sai mutane suka zo suka yi carko-carko akan hanya, sun kasa wucewa. Sai wani ya fito da gatari ya rinka sare reshen, ya sare reshen kaf ya ɗaure shi akan hanya. Sai annabi ya ce, na ganka kana ta yawo a cikin aljanna don wannan aikin. Dan adam da kake, na gaya muku, na sha gaya muku, na ce wallahi in Allah baya son ka ba zai ma yi ka ba. To in kuma yana son ka, sababi kaɗan yake sa sai ya maka rahama. Dama ce maka yayi aljannar, sallolinka ne kaɗai za su saka ka, su fa sababi ne. Wataƙila ka samu wanda kake zagi bai zina, kai kana yi, wataƙila wanda kake zagi wataƙila shi bai taɓa ganin ka ba balle ya zage ka, kai kuma ka zazzage shi. To shi kuma Allah ya naɗa ma kansa ƙa'ida, ya ce laisa bi zallamin lil abid. Ina tuna wani babban malami a nan Najeriya aka yi shi, amma ya rasu, kuma ba zan faɗi sunansa ba, ya rasu. Wato kaya ya saya a kasuwa, sai ɗan kasuwan ya cuce shi, cuta iyaka ta farashi mai tsada. Ya je yana nuna ma almajiransa rasit, sai suka ce wannan kayan ya yi tsada. Ya ce a to haka aka sayar masa. Ya ce fa malam, kayan nan an ninka kudinsa wajen sau biyu. Sai ya ce wanda ya sayar mun ya ce saboda ni ne. Ya ce saboda ni ne, kisa na ɗauka da sauƙi aka sayar mu. Sai suka je kasuwa suka tambayi farashi, suka rubuta farashi, sai suka zo suka gaya masa cewa ga farashin kayan a kasuwa ya ninka naka ya ninka na kasuwa sau 2 zuwa 3. Ya ce malam za a yi masa magana, sai ce a'a ku bar shi, na yafe masa saboda sanadina kada ya je lahira Allah ya hana shi shiga aljanna. Saboda sanadina na yafe masa ma cutar da yi, in ma ya cuce ni duka ya je kudin na yafe masa. Saboda me? Ya ce saboda in ya je lahira Allah zai tsayar da shi, kuma ba na son ya samu gosulo wajen shiga aljanna. Yanzu dan Allah dan annabi, me yasa ba za mu yi makan mu faɗa ba?